aiki yayi aiki. Ga riga na, ga rigan mu nan ko ke baki sana ki ba. Tashin hankali na ta kokawa dai. A yau dai kun ga dai yanayin aiki ko? Yanayin aiki ya mune da halak mai wuya sana a ringa zagin mutane ta mishi dan iska. iska. To duk wanda zage mu Allah isa ba mu yafe ba gawa. Kan shi yayi wa. Kwarai kuwa ga daji kuwa dajin Allah. A ce kowa ciki muna wahala. Samun guri ke a tunaninki ana mun wanki a zaune ne. Doka ta ba haka ta ce ba a ɗaukar kujera a shiga inuwa a mun wanki. Kishiyar uwa. Ai ba zaman jin daɗi kika zo yi nan ba kuma ba hutu kika zo ba dole ki wahala a cikin gidan nan. Kuma in ba shashanci ba akwai matar da take sakaliya ko kuwa ma irin matar Bahaushe. Dan Allah kai haƙuri kaka umman komai. Matar da kullum tana gida sai dai a kawo mata ta ci ta sha a mata sutura ruwan shi da za ta sha ma yan ɗauko mata. Sai na kakkarya kina rantse da girman Allah mara kunya fasa. Abincin banajin. Wala rufe mun baki abincin banza akan abincin zaki fita ki ban mahaifiyar mu gata nan tana kwance ba ta lafiya kuma kin san halin da take. It is story about some girl. He faces problems for the wife of her father. Kishiyar uwa. Baka san me kake yi kawai daga shigowa ka ɗauki jaka ka bata. To ni na san me nake ina da hankali. Sannun washi. Da ƙarfinmu da jikinmu iya gwargwadon iyawarmu. Insha Allah zuwa mu gidan nan shi zai ka ƙarshen komai. To Hajiya mun gode alsaka da alkhairi. Hajiya a bata ta huta. Ƙarya kike ba a mun wanki a zaune tashi ki dawo nan. Kai Allah ya takaita fa. Na lallai ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake. To malamin ku ne ba malami na ba yau din nan sakin bar gidan nan ko kin ko kin so sakin bar gidan nan. Kire in ban da abinka ai wannan abu ne ba sai ka ba da lokaci ba. Amma ba gaskiya na ji daɗi sosai kuma hakan zai sa na ƙara ƙaimi wajen duba masu neman taimako ko ranke daɗi. Kishiyar uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani ni ce Hajiya na Bibi Yarima shugaban kungiyar Mutunci Foundation. To a iya cewa kenan akwai kuna samun tallafi daga ita wannan kungiya ta Mutunci Foundation kenan? Tabbas kwarai da gaskiya sosai suna kokari matukar kokari inda ba a yi zato ba saboda wannan kungiyar ba abin da za iya gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alheri kuma ya kara buɗaɗa musu duniya da lahira. Kaga malam ni ba iska bace. Na ce ba na son ki ana so dole ne? Ina ruwanki da Sajida? Da zaki je ki ci mutuncinta. To ba za ki ji in ga miki shiga hankalinki. In ba ka ba zan miki abin da ba kya tsammani a cikin makarantar nan. Zaman da nake a makarantar nan ba zaman karatu nake ba. Zaman dakon soyayyar ka nake kuma ya kamata ka so ni. Executive producer MB Saraki, producer Mutunci Foundation and directed by Amin Al-Rahuz 747. Wai ke Sajida? Sai yaushe ne za ki gane za ki hankali ki fahimci cewa makarantar nan ba ta da wani amfani a gare ki. Umma dan Allah ki bari na je makaranta jarabawa muke idan na dace na je miki talla. Umma dan Allah ki kyale ta ji ta shirya makarantar nan ta yi. Kun ga jarabawan nan gabaki ɗaya babu wata ta samu ta yi.